hasad wal ghayra yana daga cikin abubuwa da suke hana mutum sakewa da jin dadi da morewa cikin rayuwarsa da sukuni da tsaftan zuciya da tuma'nina akwai al hasad wal ghayra hasada da zafin kishi mara ma'ana in dai kana da hasada zuciyanka to magana cewa zuciyanka zai zauna lafiya babu yau wannan ya samu hankalinka ya tashi wancan ya samu hankalinka ya tashi wancan ya samu hankalinka ya tashi to yashi hankalinka zai kwanta bayin Allah nan kuma za su ci gaba da samu in dai muna raye Allah yana canza bayinsa sababbin masu kuɗi sababbin masu kuɗi sababbin malamai sababbin malamai sababbin ƴan siyasa sababbin ƴan siyasa kuma ga sababbin ɗan kasuwa shekaru sun ja jariya ta ɓugu abubuwa sun wannan ƴaƴansu sun ta sun karɓa ko ba haka suke ba sai ga matashin mai kuɗi matashin malami matashin ɗan siyasa ni'imomin Allah da yawa kuma zai ba bayin Allah da yawa sai ka ce abin ya dame ka abin ya ɗaga maka hankali to yaushe hankalinka zai kwanta tunda Allah ba zai bari ba kai kuma ba ka so mun fahimta ko kai karkaje da nisa har ƴaƴanmu da muka haifa sai ga Allah da Allah in Allah ya ga dama sai ya dauka kan da baka so saboda ka dafu shi sai da ka tabbatar masa baka san shi yaron nan kaza ne yaron nan kana ta zagi sai Allah yake to shikenan tunda zalunci yayi yawa shine madaukaki kuma shi yake ba da daukaka bari yaron nan Allah ya masa rahama da sa'a sai aka sa yaro ya shiga Abuja ya dawo babban mutum yanzu ya za kai kenan kai kuma gashi ka kasa shiga Abuja kaga dole hankali ya tashi ko shi yasa ku sa wa ƴaƴan ku albarka gaba daya ce ya Allah ina roƙon ka sa musu albarka gaba daya kun fahimta ko Allah ya taimake mu wa amru alhasad khatir al'amari na hasada yana da hadari sosai har Allah madaukaki ya umarce mu da mu nemi sharri daga aini mu nemi isti'aza neman tsari daga sharrin mahasidi ko Allah ya ce wa min sharri hasidin daga sharrin mahasidi idan yayi hasada lokacin da hasada ya motsa idan hasada ya motsa to lokacin da wani abu zai fita daga jikin mutum sai ya nufaci al-mahsud zai nufaci wanda aka sa shi gaba to lokacin kuma hankali bai kwanta ba kai hankalinka bai kwanta ba wanda ka sa shi gaba shi ma hankalinsa bai kwanta ba to kaga abun bai daidai ba haka Allah madaukaki yace am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadli kaga anan ayan tana nuna cewa wato ba daidai bane mutum yayi wa mutane hasana dan abin da Allah ya ba su na farko kai zaka cuto babban cuta da zaka samu kanka ciki shine ba zaka sake ba ba zaka huta ba zaka ci gaba da zama cikin bala'i saboda ka ci gaba da roƙon Allah a zuciyarka ka ci gaba da ainihin ganawa da Allah kan ya raba ka da wannan datti ko ya raba ka da tasirinsa rabuwa da shi da wuya amma tasirinsa kana iya rabuwa da shi yana nan a zuciyarka amma baya aiki gashi yana zuciyarka baya aiki kamar mota misali ba akwai taya ta biyar ba ko ba haka ba ihtiyat an ajal al ihtiyatiyya to kaga tana nan a mota amma ba ta aiki ko ba haka ba akwai ma sai zama a zuciyarka amma baya aiki amma wannan kaya am yahsuruna an-nasa ala ma atahum Allah min fadli tana bayani ne akan kafirai amma lafazin shumulin ma'anar ta ya shafi kowa da kowa duk wanda sifa ta shafe shi shikenan ya shafe shi Allah madaukaki ya sa mu dace amin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin hadisi yace la tahasadu har zuwa karshe yace kada ku yi wa junanku hasada saboda idan kun shiga hasada wa junanku kai alhasid zaka azabtu wanda kai masa idan ya gane kai ne shi ma zai azabtu kuma matsala ta shiga tsakanin su saboda haka abu ne wanda yake yana da dogon tarihi sosai shi kansa ma babban mabdu'i Allah madaukaki ya sa mu dace amin muna iya isti'nas muna iya dan karfafa maganan da maganganu na kafirai game da hasala mu bar ma maganan malamai na musulunci har kafirai sun san da illansa akwai wani mutum marubuci masani shi ma an san shi ana kiransa Victor Boucher shi ma marubuci ne an san shi sosai a matakin duniya yana sa abubuwa wannan Victor Boucher
yana cewa innal hasada wal ghairata, lalle hasada wal ghaira da kishi mara ma'ana, saboda akwai kishi mai kyau, wal hiqat da ka kullata a zuciyanka kada wani ya samu alheri, ko wani ya samu alheri hankalinka ya tashi ka shiga kulli da bala'i. Yace aqtabun thalathatu li shay'in wahid, yace rukunai ne guda uku ga abu daya, yace rukunai ne guda uku ga abu daya. Yace wa innaha wato la'afatun wato tuntiju sumumun, yace waɗannan cututtuka guda uku da hasada da ainihin mummunan kishi, wal hiqat da kulli a zuciyanka na kada wani yayi sa'a, kada wani yayi alheri, kada wani ya dace, kada wani ya samu, kada wani musiba ta rabu da shi. Yace tabbas cututtuka ne wanda suna haifar da guba a zuciyanka kai, su kaskantar da kai, su sa ka shahara da wannan, su tabi lafiyanka, mutane su kafa-kafa da kai da sauran abubuwa da za su iya faruwa idan an san ka ka shahara da haka. Yace tadurru bis-sihha, yace suna cutar da illan mutum. Idan mutum ya sa hasada gaba shi ne mafita gare shi, to zai kamu da cututtuka iri-iri. Allah ya kare mu, amin. Allah ya sa mu ji labarin su kare, amin. Yace wa taqdi ala janibin kabirin min at-taqati wal hayawiyya, yace hasada zai gama da mafi yawa daga cikin kasar-kasar da nishadinka da farin cikinka, zai gama da wani sai ga kullum baka cikin fara'a. Makwabcinka ya saya mota hankali ya tashi, wancan ma ya zo da mashin ai mankansa, wannan makwabci ai zai koma sabon gidansa, iya bakin cikinka iya abubuwa da suke zo anguwa ke, sai ga wanda bai kamata ya samu keke ba a fahimtanka kai, sai ka ganshi kawai ya zo da ya gangaro da mota kawai. Saboda haka allazimataini littafkiri wal amal, wannan shine abu na uku kenan. Abu na hudu daga cikin abubuwa da suke hana mu zuciya farin ciki da jin daɗi, alhiqdu wal ghillu, bakin hasada. Muna da hasada, muna da bakin hasada, hasada har ya zama kulli, ya zama aqida, ya zama abinda zaka kwana da shi, abinda zaka tashi da shi, har cikin sallah kana tsaki, hankalinka a tashe, kana tunawa da abu. Wal ghillu, da dafi a zuciyar mutum, gaba akan sharri, ba wai gaba irin talwala abul bara ba, a gaba akan sharri, kai sharri kuma sharri ya dawo maka, kuma kai gaba akan abu, shine al-ghil. To qala ta'ala, Allah wa rakaki yace wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu, kaga ghilli kashi biyu, idan kafiri ne baka san shi ba matsala, munafiki baka san shi ba matsala, dabi'u na sharri baka so ba matsala, makiya musulunci da sunnar alqur'ani baka so ba matsala, tatsini baka san so shi'a ba matsala, wasu dabi'u na sufaye da ba daidai suke ba baka san su ba matsala, amma ya zama alladhina amanu su baka san su, kuma da su kake gaba, su kake yakan su, to wannan zai haifar da takaici da nadama da bala'i da tashin hankali a zuciyarka, zai yi kanta ta yadda ba za ka samu sa'ada ta rayuwa ba. Saboda haka ba rashin kuɗi shi kaɗai ne yake sa rayuwar mu cikin tashin hankali ba, har irin waɗannan laifuffuka su ne gaba-gaba. Shi ya sa mutanen kirki an ce ya Allah kada ka sa ghillan irin wannan dafi, dan ƙabilanci ka kullaci mutum, dan ƙabilancin yare, dan ƙabilancin gari, ko dan ƙabilancin sana'a.